Ha? Kai? Ikon Allah. Wala nan mun ne kai abu ne na gama. Allah ne a hankula. A hankali kin ga siyu ne. Aran ma yi sauri ka wuce. Jika mu. A yanzu abin tausayi zaki wanda zan kwasta ne. Wani ga amma mutumin nan dama iya hanya naga sun da aka mai waya kafin ta daga wajen daga yazo ke dama iya garin mu zuwa da yi action